الله كي ومسلمي غاتا الله كي ومسلمي سوكي مثمنا لجيكا دومن درجة من زن الله دومن درجة من زن الله dan sahabai dan alayanka Allah bo kai wa muslimi sauki Allah me bai kowa iko Allah me girka ga fanni daidai sai shekara goma ba sai komai ba me bai kowa iko sarki ya lillahi me girka gwafanni daidai ai shekara dubu dan garba ba gala ba zago dan yawo baban yawo sai shekara koma ba shi komai ba shekara dubu za su yi ba gala ba zago dan garba shi ya dasa ka ya hayali me يا دزا علي يا حياريمي كده انا ما زوي دادي يا دي كلوكا ملوكا كده انا ما زوي دادي كو باي ما كشوتار كومي كده انا ما زوي yawa ako bai maka kyautar komai bai ba ba rasa kudin cikin gaya na garba dan Suleimanu eh yawa bare ma ba a rasa kullun koko ba a rasa kullun koko eh a ciki ba a rasa dusar koko kaji kida na sawalan gwanki kaji kida na sawalan gwanki da ciyo aliyu ya hayari mi Allah bai gaskiya mutum mai ƙarya na garba dan Suleimanu ga gaisuwa jama'a ta nan aliyu ya hayari mi isa dan wadalle mai gurbi na bebe buga mana gurbi dan dan isa na malama wa da kalangu dan Allah tausa mana bakin kawo saboda aliyu ya haya yake babawa bai ne mana kyautar girma dan garba ga dan gengen jikan na mali ya kai to sarki ga kuma taliboyi nan na hawa galajan fama hajji a zarar kallo tuga mai kamar kan daki ga inu sa zabi ya mai roko na lami mai yan mata nan ga Husaini Bujala na bakin boda ga Bujala na bakin boda Husaini na gode na awa da kyautai na talatu mutanen dare ga dan lita a cauke na a cauke a yaba maka horon jinjin mutane na ne burade na wanda kullum da su muke cika bargar hira
da su muke maka wannan kasis Aliyu ya haye yarimi Allah ya manera kariya Allah dan ka da dadi Aliyu ya haye yarimi Uban Hassan da Usaini Uban Usaini ne Uban Usaina Uban Usaini Uban Usaini yawo magana kai dadi mallam baban Hansa tuwa dan gwangi shine kuma baban ummi majin Haji ya jebu mutumin kirki Aliyu ya haye yari ne mana kyautar girma in ya gan mu baya bar mahalla sanki gashi yaro daidai zamani ya rike talakawan sa baye masu wasan banza gashi yaro daidai zamani ya rike talakawan sa baye masu wasan banza Sando tiyo aliyu ya haye yarimi Ai shi yasa aka ce Allah mai gaskiya mutum ne ƙarya dan karma ya rike mutanen sa dama da hakku yawa to ne haka shine daidai kun haka lalle kun iya roƙon gata in wannan ya taso ya bari mashi to sai ya kai in wannan ya taso ya bar mashi to sai ya je a gaya wa mutanen rimi na san ƴaƴa kuke ba bayi ba yo sun yi dacen ciya ma mallam Allah ya haɗa su da ɗan girma Allah ya haɗa su da babban gwarzo da babban gwarzo Aliyu ya hayyare mu ciya ma baya gudu baya tsoro me suna ala'ai ba a rago bare ɗan ya haye yari ne wallahi ba na nan yake ban kuɗi ne mu ɗafa ɗan auda Allah ya mai cikakken zakariya na sala na baruwa wadan gwanki na sala na baruwa ballan ma ba kaga ya rike dinga mu ya rike baji ya rike unguwar gara dan garba saboda mutum ma da ya san ma da ya hannu to kai ya rike ma har sitti a ga ya maka to har gani tana hannun sa Aliyu ya haye yari mi na Muhammad uba ne fa Lagos na Muhammad uba ne fa Lagos chala ayiriri guda Allah malam kwanan nan zan ka fa daurin aure da Fatima birnin Neja da Aliyu ya haye yari mi Allah tabbatar dan garba ya ce in maka albishiri ka san mana gora da babban girma ina san yana gaunar mu na garba dan Suleiman Fatima yan Neja tana kanan dabo kwanan nan za a yi musu babbar hidima Allah ya da yawa muku mu je ni taliye ta dogon lalle dan garba yawa mun kwashi da wannan ne na mu je mu kwashi a dashin gata Allah dan garba insha Allah ranar wannan biki ga Alhaji Silalami do na'am Ubansa Aminu Majin Haji ya rabu ka zaure na Fatima walallimi ya isa nan garba
ga Muhammad gwamna limi ranna mai adashin gata gwamna mijin sa uban Muhammad Nura uban mai goro Allah sai farin da ne baban Iliya isa gwamna baban Iliya gwamna limi fa yawa Allah bar mana gwamna limi Muhammad baban Iliya Allah sarki